marhabin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ministan watsa labaran Najeriya Alhaji Layi Muhammad ne ya kaddamar da kamfe ɗin tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro na farin kaya, inda ya nemi haɗin kan 'yan jaridu na ƙasa da ƙasa wajen cin nasarar kamfen ɗin. A lokacin da yake jawabi, Layi Muhammad ya ce, The Vanguard newspaper reported that INEC investigation has revealed that pictorial depictions of underage voters during the February 10, 2018 local government election in Kano State represented a clear manipulation of images to create a fake story. Misalin labaran ƙarya shi ne wanda wata jaridar Vanguard ta ce hukumar zaɓe ta ƙasa ta gano cewa hotunan yara da ke kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano ƙarya ce, kuma an yi haka ne domin a ɓata sunan hukumar. Layi ya ƙara da cewa, Gory pictures from other lands are circulated freely via Facebook, WhatsApp, and Twitter, purportedly being from the killings in Jos of Benue State. A ƙoƙarin ci gaba da haddasa fitintunu da ɓatinci a jihohin Plateau da Benue tsakanin al'umma, an ɗauko hotuna daga wasu ƙasashe ana yayata su ta shafukan sada zumunta na Facebook da WhatsApp da Twitter da gangan saboda a ruruta wutar fitina a ƙasa. Bincike ya nuna cewa mutane miliyan 150 ne ke da wayoyin salula a ƙasar, kuma ta waɗannan hanyoyin sadarwa ne ake yayata muggan kalamai wanda ke zama wa al'umman ƙasa da mahukunta ƙalubale. Wasu 'yan majalisar ƙasa sun nuna goyon bayan su ga wannan yunkuri. Sunana Arbushehu Sale Rijau, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar Rijau da Magama a jihar Niger. To alhamdulillahi gaskiya halin da wannan ƙasa take ciki yanzu da abubuwa da ke faruwa a cikin akan maganar labarin bogi gaskiya yana ɗaya daga cikin abun da ke kawo matsaloli a Najeriya, saboda mutum ne zai zanna ya yi amfani da ra'ayin shi ba tare da ya samu sahihancin wannan labari ba, sai ga ya tura an yi kaza an yi abu kaza an yi abu kaza na ƙarya. To gaskiya idan za a ɗauki mataki da zai rage ko za kawo ƙarshen wannan abu, to ina tabbatar miki za a samu ci gaba, za a samu zaman lafiya a wannan ƙasa namu. Sunana Honorable Engineer Abdullahi Umar Faruk, Maji Kiran Gwandu. A wannan abin da ya kamata a ce an yi ne tuntuni, sannan kuma ina ganin waɗanda ya kamata a ce ma sun ba da gudunmuwa ga wannan al'amarin da gwamnati ta ɗauko su ne su 'yan jarida. Dama makasudin aiki na farko na su 'yan jarida shi ne su tabbatar da cewa sun ilmantar da mutane da labari wanda yake na kwarai ne, wanda yake kuma mai amfanar da jama'a. Ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Abdulwahid Odishile ta ce a halin yanzu tana ƙoƙarin haɗa kai da mahukuntan ƙasar domin ganin an yi amfani da dokoki da ake da su wajen hukunta duk wanda aka kama da laifi. Madina Dauda, sashen Hausa na muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.